Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talakai. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda da ikonsa da yardarsa har ya sa kuka ziyarci wannan halifa tawa. Kamar yadda dai kuka ji ana cewa sunana Alhaji Nura, ikon Allah sai kallo. Lallai hakikanin gaskiya shine suna. Ni Ahmed Bola Tunubu bai sa ni in mashi bincike ba kuma wanda ya sa ni in mashi bincike, amma ku iya sanin cewa kamar yadda nake hidi maku a gurare daban-daban wanda za ku gani majalisu ne, shin wasu 'yan kungiyoyi ne za ka ji ana cewa wai waye muke ganin zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya. Wannan al'amari shine ya ɗauke ni na ganin cewa to tunda ina da ilimin da zan ɗan iya bincikawa in gano wane ne zai iya jagorantar mu a Najeriya, bari mu bincike mu gano wane ne zai iya jagorantar mu a Najeriya. Abin da ya ɗaukan kenan na zo na zuba wannan binciken kan mutum hudu wanda suka fito suna neman shugabancin wannan ƙasar. Na farko akwai Alhaji Atiku Abubakar Turaken Adamawa, na biyu akwai Ahmed Bola Tunubu, na uku akwai Peter Obi, na hudu akwai Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso. Bakin gwargwadon misali kan waɗannan bayan Allah shine muka yi bincike, muka kuma tabbatar da cewa wanda zai iya jagorantar Najeriya a 2023 shine Ahmed Bola Tunubu. Ba kuma na yi wannan abu bisa ko kan cin mutunci ba ko kan cin zarafi ko sare gwiwa ko wani al'amari, a'a. Shi kamar jawabin nan da ake na cewar Bahaushe ya karin magana yake magana cewar mai laya kiyayi mai zamani. Idan lokacin samun abinka ne, idan za a yi tururuwa duk duniya a ce baka samun wannan abun, wallahi sai ka same shi. Idan lokacin da ba za ka samu abu bane ba, in duk duniya za mu taru mu ce muna son sai Allah ya baka wannan abun, wallahi ba za ka same shi. To abin da ya ɗauki hankalinmu kenan muka ga ya kamata a ce mu zo mu yi wannan bincike, shine muka zuba wannan karatu muka yi wannan bincike. Sannan ku iya sanin cewa banda hidimar binciken na yi istihara akalla ba a ƙasar ba, na yi istihara ta tsawon kwana 7. Ita kuma wannan istihara ta tsawon kwana 7 za ka yi azumi kowane lokaci za ka yi shi cikinta. Lallai bakin gwargwadon misali wanda na ga zai iya jagorantar Najeriya shine Ahmed Bola Tinubu, amma lokaci mizani ne. Su kankin kansan sauran ba wai ba za su iya jagorantar Najeriya ba, a'a, a cikin mutum hudu mutum uku lallai hakikanin gaskiya ko ba ni da rayuwa ko kuma ku da kuke abin nan ba ku da rayuwa, lallai wasu za su gani mutum uku za su iya jagorantar Najeriya. Wannan zai yi in ya sauka wancan shi ma zo karba ya juya, lallai hakikanin gaskiya za su yi, amma dai a wannan karan 2023 ba wata shekara ba. Gaskiya hakikanin gaskiya Ahmed Bola Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya. Ina kira ga sauran 'yan takarkarin, duk dai da ita siyasa rigar 'yanci ce, amma abin da ya kamata kamar misali Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar misali Atiku Abubakar, kamar misali Peter Obi, ya kamata su zo su haɗa kai su mara ma Ahmed Bola Tinubu baya domin ya samu ya cimma wannan buri nashi da wannan bukata tashi. Idan ya riga ya gama shi kenan. To ni gaskiya kaji jawabobin da na dan abin nan nasu akan wannan al'amura. A'a, ban ce maka ba za su yi ba kwata-kwata kamar yadda na hidi muku, ba cewa ne ba za su yi ba kwata-kwata, a'a. Wannan dai lokacin ga wanda yake cikin ga wanda yake shugaba, ga wanda zai zama shugaban kasa cikin wannan lokacin. Wannan maganganu da mutane suke ta yi ka kyale su ko ku kyale su, ni ba ta damuna. Na ga sakonni kala-kala, na ji kiraye-kiraye kala-kala, wani ya ce sai an kama ka, wani ya ce sai an yi kaza, wancan ya ce kaza, duk ba ta wannan abun nake ba. Sako ne na riga na tura ma 'yan uwana 'yan Najeriya bakin gwargwadon misali. Ni ban isa in kama Ahmed Bola Tinubu dole in ce sai na dora shi kan shugabancin Najeriya. Iyakaci abu kwara ɗaya zan iya bashi gudunmuwa a kai, ranar zaɓe in fita in je da katina na zaɓe in dangwala ƙuri'ata, in miƙa ma Allah al'amarin shi, in dawo in zauna. Wanda Ubangiji Allah zai ba ko wanda Ubangiji Allah ya ba, lokaci mizani ne kowa zai gani. Amma dai na tabbatar da cewa wannan al'amari da na hidi haka yake. Sannan ina kira gare ka Ahmed Bola Tinubu, idan Ubangiji Allah ya riga ya kai ka ga wannan lokaci, to ni kankin kaina ina son a kira ni in zuwa ziyara bila, mutum yi addu'a
ubangiji Allah ya saka da alkai. To dan na ce za ni bila ai ba wani abu bane ba, masoyinka ne zaka ce ka taya murna, menene ciki? A'a saurara ku ji, ba wai ku ce wai ya za a yi a ga malam Nura bila ba, shi wannan komi ubangiji Allah shi ke hukunta. Ai abu ne wanda aka yi magana cewa zan je ziyara bila, to menene ciki? To wannan magana a bata insha Allah idan kuna ta bibiya ta ikon Allah sai kallo YouTube channel za ku ga yadda ne muke ta gabatar da ayyukan nan. Ubangiji Allah mun gode, Allah ka zauna da kasar mu lahiya, Allah